rikirkita mini rayuwa. Makomar tunani nake. Duhun kai rayuwa gare ni akwai gyara. Na faɗa soyayya ta gidadiya. Ga ya kan waka mama ni kana sonna. Duhun kai soyayya, na gane rayuwa zan gyara. Na kalli rayuwa gare ni ta yau da wani. Bacci mara kyawu kullum na kan yau da wani. Makawan tunani nake. Makawan tunani nake. Sani gaji ya kike? Ba sunana baby ba. My name is Mimi. Wow, what a nice name. Thank you. Anyway, sunana Nazifa Salman Duma. Are you serious? Kai dan familin Salman Duma ne? Yes, of course, ni dan familin ne. That is cool. Bari mu fito sai mu karasa magana ko? Okay. Kamar yadda na faɗa miki sunana Nazifa Salman Duma. Oh, really? Amma most of the people used to call me Nazi. Really? Yeah, sure, she did. Ni ne na uku. That is nice. You're welcome. Thank you. Amma gaskiya sai nake ganin bai dace a ce mace mai kyau mai kyan irin ki ba a ce tana tsaye just like that a bakin titi haka. In ba damuwa yanzu ana rage miki hanya a mota na. Thank you for your care. You're welcome. Yeah. Mata ko ciki idan ka mutu duk inda ka kai ni. Zan tarko na yi babban kamu. Da gaske ne, don in na fahimta daidai ni da kai ruwa ɗaya ne kawai. Bari mu ɗan ji joint, mu ɗan samu abin sha, mu ɗan sa a cikin mu ko daga nan sai mu ci. Ina ganin akwai hotel nan ma kusa sai mu ɗan je mu ɗan huta. Yayi? Hakan yana da kyau.
Yanzu har karfe 4 Mimi bata dawo gidan nan ba? Ina miki magana kina kaɗa min kai watan baki da bakin da zaki amsa min kenan sai dai da kai? Momi ina nufin fa'i bata dawo ba. Ke ma kin san me mu ta bar gidan nan. Sai fa an ganta. Haka ne. Ni ban san ya zan yi da yarinyar nan a cikin gidan nan ba wallahi. Addu'a kawai zaki ci gaba da mata a matsayinki na mahaifiya. Allah ya shirya muku. Hafsa, tashi maza ki shiga kicin ki zubo min abinci. Momi, sai mutum wai yana karanta littafi wajen daɗi sai ki sa shi wani aiki. Ke yanzu a rayuwarki na zaman duniya baki da wani abin da kika ta samu gaba sai karance-karancen banza da wofi? Kai Momi, kin san ko littafin na yaya S1 mutum da mahaliccin shi? Wallahi yana da darasi yana da daɗi. Ni dai ki tashi ki je ki min abin da na saki. Momi to ki bari in gama nan wajen mana. Ke Hafsa, ni ma fa kaina na karanta Nobel din nan. Ki tashi maza ki je ki min abin da na saki. Makoma makomar gida yaran zamani kenan. Kai jama'a, ina shirya muku. Ya kan waka mama ni kana sonna adon kai soyayya na gane Momi, ga abinci rayuwa gare ni fiye da wani bacci mara kyawu kullum na kan yau da makawan tunani. Na kin shiga uku Hafsa da wannan karance-karancen banza da hoto. Na kalli al'amuran nan dan yana zama biye. Wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani. Ina duhun kai, ina duhun kai. Ina makahon tunani nake kawon tunani nake Wai wace ce ne ina shakatawa ta za a dame ni? Hawai ke ce? Dina kuma. A gaskiya ni da zan ci ba. Haka kawai. A wani damu tare da wani idan ina cikin shakatawa. Wai ke a rayuwarki na zaman duniya Hafsa abinda kika zaɓan ma kanki kenan? Ba ki da wani aiki sai zaman karance-karance? Zumuncin nan ba kya so ba kya son mutane? Wallahi baki ma kanki adalci ba. Momi, ni ba fa wai wannan ne ba, ni fa kin san fa ni hayaniya ce ba na so. Su ta mutane da zuwa wani idan ni ba zan je ba. Fahimtar da ni. Ihu aka ce ki je ki ko ko tsalle za a sa ki? Ke ba za ki shiga cikin ƴan uwa ba za ki shiga cikin ƙawaye ba? Ba ki da wani aiki sai dai ki takure kanki akan kujera ki dinga karance-karance wallahi ki kiyaye.
a wannan lokaci da muke ciki zumunci yana da amfani, kuma in baka yi ba babu wanda zai maka, don wannan zamanin da muke ciki yi min ne in maka. Ko ɗan uwanki na jini idan baki musu ba babu wanda zai miki, tunda ba tsoron ki za su ji ba. Momi ni ba baki ka fahimce ni ba. Ni ba fa mutane ne fa ba na so ba. Kawai hayaniya ce ba na so. Wai fa dina za a je kuma ni na ce ba zan je. To idan kika je ihu za su saki? Ko cikin jama'a za ki shiga ke ma ki dan yi raha, ki dan dinga jin daɗi ke ma. To kin zauna guri guda daga ke sai littafin shi zai raka ki gidan aure? Ko da littafin za ki je ki zauna a gidan miji? Wallahi ki ma kanki faɗa. Ina gaya miki kuma Allah ya sani ina iya bakin gwargwado na akan rashin zumuncin nan naki yana damuna a zuciyana. Kai jama'a. Moni, har yanzu dadi bai fito falo ba? Da ya fito da baki gan shi ba? Yau kenan ba jin fitowa falo. Hafsa, da yana jin zuwa falon nan da kin gan shi a falon nan. Duhun kai, duhun kai ya rikirkita mini rayuwa. Assalamu alaikum. Alhajin Allah. Ai na san dole ne ka kira. Wannan kifin sukumbiya kenan mai wahalar samu. Ba kaya. Kuma ba suka. Lalle ka dau hannu alhajin Allah. Ai waɗannan kifayen da kake ji da gani akwai su kala-kala. Kaga, akwai karfasa, akwai tarwada, akwai sukumbiya, akwai ramfai, akwai kawara, kai akwai kifaye ne kala-kala. Shi ma akwai shi. Akwai sukumbiya. Duka waɗannan da kake gani. Wannan ma akwai. Na? Kace tirina nawa kake bukata? Ba karka damu. Za a kawo. Sai ka ji ni. Ce ba da la. Ashe ka shigo falo na shiga ɗaki ina ta lalle ka kaman ganka ba. Yanzu na fito a kicin kawai sai dan kuma na ka gani. Wallahi kin ga na dan fito nan na dan zauna haka. Mun na zo in sanar da kai ne yarinyar nan fa har yanzu bata dawo gidan nan ba. Haba Hajiya, ban san yaushe zaki daina damun kanki akan wannan yarinyar ba. Haba Alhaji, dole ne na damu kaina domin ita ƴa mace ce. Idan mun ɗauki wannan yawacen take mijin da zai aure ta, ai ba zai iya ɗauki wannan yawon da take yi ba. Kin ga Allah zai kawo mata wanda zai iya da ita. Ita bata san inda yake mata ciwo ba ne? Alhaji. Mana, to me kike so in ce? A matsayinka na uba, ya kamata ka dajirce akan ganin ingantaccen rayuwar yaran nan. Kinga, Allah zai shirya mana, amma bacin wai nagartattu, to rayuwar nan ta riga ta lalace. Za ki ga cewa Musa ne a bakin su, amma Fir'auna a zuciya. Duhun kai. Me kake nufi da wannan kalmar Alhaji? Ina nufin nagartattun mutane ba su da yawa a wannan rayuwa. Amin ya Allah. Kinga, ya ke zo da Allah. Za ki shiga da cikin? To idan kin je kinga, bari ma dai jiki. Ina nan zuwa. Zan zo. Ce a ce magana ɗaya, a ce magana ɗaya. Shirya na fara kuma yi. Duhun kai na soyayya, na gane rayuwa zan gyara. Na kalli rayuwa gare ni yau da wani bacci mara kyawu kullum na kan yau da wani makawan tunani nake fata da
ya Allah ka seta da gani na kalli al'amuran nan dan yana zama bi wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani ina duhun kai ina duhun kai ina duhun kai makahon tunani nake Nazi. makahon tunani Wai ke dama duk wannan cika bakin da kake yi, ashe kai ba wani ba ne? ban san irin shirin da kika yi ba. Ban san za mu haɗu da kai ba, barantana in shirya maka. Ni dai yanzu na lura, dama ba za ka taɓa iya wani abin arziki ba. Na yadda kin sha na karo na farko, amma ina mai tabbatar miki da cewa a karo na biyu da muka haɗu abin ba zai miki da kyau. Da a ce tusa tana hura wuta, to tabbas babu amfanin a shana da kalanzar. To idan kuma what if ni kuma ta tusa tana hura wuta fa? Kuma ai abin rabo ne, wai tsuntsu daga sama gashe shi. Gabanka baya taɓa wuce ka. Idan har kaga abu ya wuce ka, to ba rabanka ba ne. Ya isa. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. The power of the harasser, the abuser, the rapist depends above all on the silence of women. Akasi. Ki dubi ƙanina ki rasa abin da zaki jakuce shi sai irin wannan magana? Ka zo mu je ka gani abin da suka aikata. Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse. Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni. To gode a rayuwarsa. From direct and indirect attacks. Kai ka isa? Waye kai? Ni kike mari An yi maka. Executive producer Hayatuddin Yakubu. Producer Yakubu Gwammaja. Story and screenplay Nura Sada Nasima. Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir and Jummai Kabaga. How dare you dare me? You are stupid. An gaya Ni kace sai you are very stupid. To watch this educative web series, subscribe to our YouTube channels Indaranka TV and Muryar Hausa TV. Haba mu dinsu. Ya kake so ni da rayuwata ne ban taba sanin kai bace da bane ba sai yau. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da kaga da mai kai na gaji. Akasi. Uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nuhu Garba Musa dan Atumana mai unguwar Tukuntawa. Kamar yadda aka sani muna da kungiya a Tukunta Foundation wanda kuma tana tare ko tana ɗawainiya musamman da marayu da iyayen marayu sannan kuma da gajiyayyu waɗanda suke a cikin unguwa. Kuma mun gani ba ɗaya ba biyu ba a tsawon lokutan nan da suke ana yin wannan ba da gudunmuwa ko ba da tallafi musamman a lokutan azumi, kuma mutane sun gamsu da irin abubuwan da take. So saboda haka kamar yadda aka sani kowace unguwa yawanci za ga suna da irin nasu, to amma abin da yake dorar da ita shine 'yan unguwa, jama'ar unguwa su shigo ciki wajen tallafawa domin ya kasance ana samun abubuwan da za a rika tallafa marayu, tunda sai an samu sannan za a tallafa. So muna buƙatar ko muna roƙo ga jama'a na unguwa gaba ɗaya da sauran ma waɗanda suke a wata unguwa waɗanda suke neman su ma su shiga cikin wannan lada ko su shiga cikin wannan abin alheri, cewa a kawo gudunmawa domin ya kasance an ci gaba da ɗabbaka wannan al'amari. Kamar yadda na sani ana yi wa marayu wasu ma waɗanda ma ba na unguwan nan ba, in dai an tantance
to ana iya sa ka a ciki kai ma a taimaka maka. So saboda haka abu kadai da zai dorar da wannan abu shine tallafawa daga jama'a, kuma ba sai lalle wai kana da wani hamshakin kuɗi ba, a'a ko yaya 100 kwabo ka bayar zai taimaka, tunda na Allah baya yawa kuma baya kada. Idan ubangiji kuma Allah ya sa su waɗannan ƙungiya da shugabanninsu Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwar abubuwan da suke yi, kuma kamar yadda azumi ya taho yanzu dama an saba ana yi, so saboda haka da Allah jama'a a ci gaba da yi kuma a jajirce kuma a ƙara ƙwazo. Allah dai ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu sa, Allah ya dorar da wannan al'amari, kuma Allah ya ciyar da unguwarmu gaba. Allah ya sa dukkanin wani mai neman taimako a unguwa zai zama akwai wani tsari wanda zai zama akwai wannan shirin da aka yi masa wanda za a riga taimaka masa. So da Allah jama'a a taimaka, ubangiji Allah ya ba mu sa. Assalamu alaikum. Ya za ki dakatar da ni? Saboda ni na fi so na ga practical akan theory. Kuma ga an riga an yi result ya fito, to me amfanin complain? Ina ga watakila kuskure aka yi wajen fitar da sakamakon. Amma bibiyar jarabawa yana iya sawa result ya canja. Nazi, idan har za a iya canza mutum suna, to tabbas ƙorafinka zai kawo. Me yasa wai kike da wayo ne? Ai a wannan sabgar tamu idan mutum ba shi da wayo, yana ji yana kallo ruwa kwaɗo sai masa ƙafa. Really? Yes. Alhaki na nago. Dare yana yi kuma na san gidanmu an baza kuma ana can ana nema na. Oh yeah. You were right. Wannan ba farashin ki bane. Kuɗi ne kawai na baki saboda karrama da. Na haka idan kin ji gida, just send me your account number. An sami. Okay. Mimi. Ikuwa da ina da ikon dakatar da ki, da na ce ki tsaya. Karkata. Idan har ina so in tsaya, to zan tsaya. To kai baka bani sakamakon da nake bukata daga gare ka ba. Shi yasa na san ko da a ce na tsaya, ba za ka bani farin ciki ba. Yake ne? Ina nufin ka koma a santa ka. Wataƙila nan gaba za ka ringa taɓuka abin arziki. Makawan tunani nake. Fata ne ya Allah ka ta ni gani. Na kalli al'amuran nan dan yana da mani. Wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani. Ina da hunkai, ina da hunkai. Makahon tunani nake. Wai dama idan ki bi a cikin wannan ɗakin amma na dinga ƙwanƙwasa wajen sau 10 kina ji sai ka ce matacciya? Ina yi miki magana kina ci gaba da karanta wannan tsinannen littafin? Wai me yasa wasu ke jin ke ma kin girma ne tsanki ya fara isowa nawa? Shi yasa ma nake yi miki magana kin yi banza da ni. Gaskiya ta karanta hauka irin wannan wanda kika saba ko? To yanzu kawai saboda kin shigo kawai sai ki dauki littafin ki mun wurge sha kina ce mai dan iska. Ba ni littafi na ba dan iska bane ba. Marubuci ya fi karfin a ce mishi dan iska Ai kin girma uyanki yayi fadi. Kin iso daidai da ni dole in dinga yi miki magana kina manna min hauka kina karanta littafi. Marubuci yana da baiwa da ya fi karfin a kira shi dan iska. Da zaki dauki littafi na ki min cire shi kira shi dan iska. Wai ki ayi ma kina da bakin magana. Nan na dauki wayata na kira ki kusan so 15 na ga baki daga ba. Sai zaki dawo kawai ki hawo mutane da fada. Ki yanzu kina da ƙwarin gwiwar da zan faɗa ki faɗa mu ringa canjin yawo saboda girma ya zo miki insha Allah mun ki sai ya baci zaki ga baki fin baki bana tsinka miki mali ki ba mutane guri malama kin ji fitsarariyar banza fitsarariyar wofi ba abinda zaki na san karkari dai in gari ya waye sai ki ce wasu momi ban kwana a gida ba ko to ki faɗa dan Allah in kin tashi ki faɗi ninkin wannan dala malama matsaki ba mutane guri
banza mara kunya. Duhun kai, duhun kai, duhun kai ya rikirkita mini rayuwa. Kare zai waye. Ke da dadi ba? Kin san da makoma. Ki dai taba da cikin gidan kin san me zai faru. Makoma, makoma, makomar tunani. Zai sha mamaki. Duhun kai ya yi wa gare na akwai gyara. Na faɗa soyayya ta gidadiya. Ga ya kan waka mama ni tana sona. Duhun kai soyayya na gane rayuwa zan gyara. Na kalli rayuwa gare ni fiye da wani bacci mara kyawu kullum na kan yau da wani makawan tunani nake fata da ya Allah ka seta da gani. Na kalli al'amuran nan dan yana zama wannan ne ya fara kai na gida ɗaya gani. Moni. Hafsa. Lafiya da sassafe ne kika tashi kina girki kuma alhalin yau ba ranar girkin ki bane. Wallahi momi in dai ta nemi za mu biya gidan nan ko za mu kai karfe 2 ba mu yi breakfast ba har yanzu bacci take bata tashi ba wanda na yi. Hafsa da sarki Hafsa Allah ya miki albarka. Ita kuma za ta dawo ta zo ta gaya min inda ta tafi. Gaskiya ne. Kyau munafuka algunguma. Allah ya tona asirinki. Wato dama kullum ke ce ke mun famfo ta yi min fada ko? Rin ba gidalla mara kunya. Ƙarya ce niki? Ba ta fi kirki bane ba? Ko ba gaskiya ta faɗa ba? Momi, idan kina yin haka a gaban yarinyar nan sai ki sa ta zo ta raina ni. Za ki rufe min baki ko sai na zo na bubbuge ki a gurin. Mara kunyan banza mara kunyan wofi. Ba sai mu da gani. Hafsa ki karasa aikin ki, ni na san da mun ba sa maki kula ta ba. To momi. Allah ya miki albarka kin ji ko? Ta. Haka ake yi? Kawai a ci jara mutum yana ji yana gani? Ai wannan abu ma ni ban gama amfanin shi ba. Ina ga gidan ne nan. Tabbas. Kuma ga gidan nan. Nan ko? Bashi. Koma bacci. Wannan ne yazo ne yake Bai ja hula ka tani abin. Saboda rashin hawa ya zai da sassafe a zo a dinga damun mutane ko in Allah da sana ce Alhaji da Hajiya su daina sadaka kunu da kosai a cikin gidan nan. Haba Hajiya me yake tafi da ku da sassafe haka kun zo kun tashe mu daga bacci. Alhaji me wannan gidan shi nake so ya fito. Alhaji to me haɗin ki da shi? Bangaren uwa kike ko kuma bangaren uba? Allah ya kare min in hada alaka da mutanen da ke cikin wannan gidan. Ai ko banza ba na so in hada alaka da su. Allah kuma ya kyauta min. Lalle sai ka ga mutum tsaf da shi komai normal kayansa daidai da daidai amma kana bincika kwakwalwarsa sai ka ga ashe 18 ne. Kai kar ka sake ka zaga min mahaifiya na gaya maka. Ke kuma asuwa? Oho. Hajiya ki gaya min me yake faruwa kika zo gidan nan da sassafe kika hana mu bacci? Alhaji mai wannan gidan shine su lalata min yarinya. Ga ta nan da ciki wata 5 ka je ka gaya mai ina son ganin shi ya fito. Ciki? Alhaji. Lalle an kunno wuta kenan. Duhun kai, duhun kai, duhun kai ya rikirkita mini rayuwa. Makoma, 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 makomar tunani nake. Duhun kai rayuwa gare ni akwai gyara. Na faɗa soyayya ta gida.